aikin bayafi ku yi zaman lumana kukan wani ba da santi sahibina mai share hawayena san zuciyarka shi zana guba da kunci keki ta kanki a gidan nan babu fili sai kin fice shi dubar ki kamar mafeci umarnin mijina shi zana bi yar uwata aure sinna ce ta ma'aiki kar da ki manta na fahimta ke ba kya so na huta shi aure da sunna an yi shi da raya bauta ni nufina ku zamo tare da juna ko da mafarki ni ba na so ku saba na baka jari da ka samu sai ka yi aure da na sani nai auren da kamar a mafarki amarya ke kuma uwar gidana ku rike amanar juna banda sabawa ni amarya na yi alkawari ga mijina bani sabawa yaya da taho mu zauna na yi kuka da hawaye kalli idona bishiya kayo mun wai a tare ka so mu zauna komai lokaci ne mata ta karrake manta aure ba haram ba akan haka na yi rata dokar ki manta a tare ku yo zumunta dauki kishiyarki dan warki ki je ku zauna alƙawarin ka ɗauka ka ce ba wata gabana ko ka sake ta ko ka biya ni kuɗina so ta mijina ban so na ga ka aibanci to ka ɗau kuɗinta ko ma in ba ka bata babu komai dan bakin war yayana kada ma wasu kare sai ranki ya yo sanyi ko ka biya ni wallahi ba zan yafe ba ni gidan mu zani kun umma na da abba ke amarya ke kuma uwar gidana ku rike amanar juna banda sabawa ni amarya na yi alkawari ga mijina